Mun yi sabon mixer. Ga shi dai ya kamar shi. Bari mu jona ne amfani da charger, yana amfani da battery, yana amfani da charger. Yawwa ya kawo. Bari mu kunna shi. Yawwa ga wutan, wannan shi yake nuna mana cewa ya kawo. Daura, Yusra daura mu robo. Mahi mu gwada ta kan ruwa. Yawwa sai a danna nan. Da ma ka ce kwai. Sai a danna kwai. Bara a fara ta kan kwai. Ido na, me haka to da Allah, kai sai ne sa kai mugu ne.